jarku jezu an basku buruk karga bayna kamakuna sai gur chip gubay daga katami yena kukunjil kukura sai ngai lomene wai habde gele kuga girmilinga je sai dabi kan yena sai wa chamana gumatengne kamakura ga kuma fenanga danglarne ne kamakukura gisan kopka oga fatka yena gaye derka madi gaye numu saudi gaye kuye kadi gaye burkar tafiye boga kacha kulma yadi gaye dubu gurdi gaye jamle baye da iya kan dan kam dadin sai yibi yana ku kunjile kaka fet din na in lagde kwanin ta gai jesus sai ami trigger lulucei sai yibi din yana gubas ku luka fana bai sa'ira kila kaka yafet kusna bukatiya ya baina ga ya haba ka warga ka dana bai bin bai gugguba ta bin korku kam dadin dangal kartana trisai bai gisub gisub wacha ka kai buja sidi jesus sai kungu gwal kor lungi dub sai yibu kambari kan din yina wai me ka dona ta kuma taina e waya sidi wai kanka warga cha diga kambari kan sai al ash kacha kirt bai bugu ma karya din jesus sai gari yibu ga fun bai yina kanin ka kirin wai dukan ka susub daga kacha ka warga wai me ka an dona ta kuma taina wai sidi ba jamal nan mi ka libertir da an kuma na ni ka ku wai bijadi bai amma duku warga wai da bugwani ka an dona ta kuma taina ni ka ku wai dulcha ba sile daga sai alugu falan falan ka sai tuni din yina yana sai wani mantar ko haba buruga jes sai am gagar yib gudin yana klan gad ne ka ha ya dulgai amma ya dule kuma di ba wai cha kuma ne kuka ni fina duli chei di ba fier sai yibi yana yanga nangna na de ka kanga pet we tabie din jes sai dabi kan yana lotri in yib gun baksak wai wai ne di ya tai do se kamri ka bangra dika kan di do se i do se bai do se yag kai wai chang do se wai chakar ti kurana wal ha ba ya gira hab ga kis yang rede kamri ka bangra dika kan de i kan de kani de yag kai dan uwa fiya e lui kan dan ama dagal ko e gaba baina bai haba gale ko ga garmalan kana dimdir kami kan chatama e heblin ka kargadanwa ka kargi kami kan fiya ka e heblin ka chatama kai dan